Assalamu alaikum mutane na, yau labari zan bamu. Kun san idan an je Saudiya musamman aikin haji, to idan aka je irin a hotel ɗin nan ana baku ɗaki mai ɗaukan mutum 4, 5, 6 wani lokacin ma har mutane 8. So normally yanda ake yi shine idan akwai leader a ɗakin, kun sa wani leader, to za ku ga key ɗin ɗakin shi kuke bawa. Saboda haka idan an je ko ɗawafi ko wani aikin an je an dawo, normally wannan akan yi time, to shi wannan leader ɗin shi zai fara dawowa ya buɗe kowa ya shigo da sauransu. So akwai wani Malam Bala, shi da ya je ya shiga banɗaki an yi rashin sa'a, ya shiga banɗaki ya yi lub abinsa, ya samu banɗaki na zamani. So su kuma ba zai tunanin cewa yana cikin banɗaki ba, kowa ya fita daga ɗakin hotel ɗin aka fito. So I don't know me suka kunna dai haka dai, ɗaki ya kama da wuta. Wutan dai a hankali, to shi kuma Malam Bala ya fito ya ga wuta ana ci. To irin mutanen ne irin masu ɗan irin gashi ne dan ƙauye ne dai, amma irin akwai ji da kai dinnan da sauransu. Ya zo ya ce subhanallah, to ba larabci. Ya leƙa ya ce to annar, irin ya san wuta. Shikenan sai abu dai ya ga wuta ya fara ci haka da sauransu. Sai leƙa window ya ce Malam Bala finnar. Ba wanda ya ji shi, yana magana kamar yana yi da kansa. Ya wuta sai gada ci yake yi. Ya ce Malam Bala finnar. Jama'a suka fara wannan mutum me yake cewa ne? Wuta da ya kama. Ya ce Malam Bala finnar, jahannama khalidina fiha abada. Ya ga wuta ya kama ba zai cinye shi alaji. Jahannama khalidina fiha abada. Ka san abu ya tsamari sosai. Sai ku ji labarin Malam Bala, da fatan ya muku daɗi. Masha Allah.